buɗe sabuwar budurwa. Yadda ake buɗe sabuwar budurwa shine akwai bayani masu muhimmanci kuma masu inganci da zan faɗakar kuma in gaya muku yau, abinda angwaye da yawa ya kamata a ce su san shi a gurin buɗe ta budurwa ɗin. Akwai rarrashi na farko, akwai tattausan magana, akwai magana masu laushi masu taushi a lokacin da buraka yake shiga cikin farjin matarka. Ka tabbatar da lokacin ka ɗan dawo da nisuwarka cikin jikinka. Idan babu wannan nisuwa a gurinka, to fa an samu matsala ran kai da ne. Domin har ga Allah ramanin nan akwai zafi fiye da tsammaninka. Dole sai ya zama kana da tattausan magana. Idan ta zo ta kasance kuma a sakarinka babba ne, to kuma baka da nutsuwa a tattare da kai, to tabbas abin zai yi mata yawa. Ga rashin nutsuwanka, ga girman zalmalolinka, ga shi yadda kake buga mata shi ko kuma kake tura mata shi babu tausayi, kamar kana mata fyaɗe. Ba haka abin yake ba. Har ga Allah lamarin nan akwai zafi. Idan za ku zauna ku nutsu ku ji abubuwan da zan faɗa muku, tabbas insha Allah za ku samu faɗakuwa ga sabbin ma'aurata, ko kuma ko ajiye bidiyo ɗin idan wani abokin ku zai yi aure sai ku tura mishi shi kyauta, saboda wannan gudumawa ce babba da za ku bashi. Akwai part 1 ɗin, akwai kuma wannan part 2 ɗin shi. Idan ka shiga cikin profile ɗin za ku kalla buɗe sabuwar amarya. Wannan shine part 1 ɗin da muka yi, amma kuma wannan shine part 2. Lallami da lumana dole ne za a kwatanta muku, saboda wasu ce ba su gane ba me nake nufi ko me nake son faɗa a nan gurin. Abin da nake nufi kuma abin da nake son faɗa a nan shine idan ka zo shigar da azzakarinka cikin farjinta, shi yasa aka ce ku yi wasa, saboda duk abin da ya kamata in faɗa a part 1 na faɗe shi. Don Allah in baka samu ba, ka je part 1 ɗin ka saurara, yana cikin shafin nan buɗe sabuwar budurwa amarya. Wannan kuma na saka mishi buɗe sabuwar budurwa. So lokacin da ka zo kake shigar da azzakarinka cikin farjinta, kamata yi kayi wasa da ita, ta san daɗi, ta fara jin daɗi. Ma'aurata da yawa kuskuren da kuke fara yi maza a daren farko ne. Kai matarka ko bazawara ce yau ka aure ta, a daren ku na farko zaka fara fahimtar da ita kai mai son wasa ne, kuma kai mai son a ji daɗi ne a gurin jima'i. Ba wai kawai ka ci ta ka tashi haka ba, a'a no, ana son ka samu kana fahimtar da ita ta gane jin daɗin kafin nan ta ɗan ji zafin na ɗan wani lokaci, saboda ka san buɗe ta dole za ta ji zafi. To shi yasa ake so ku kasance kun nuna wa matar ku cewa abin fa nan gaba zai yi daɗi. Amma wasu zaka ga kawai sabuwar amarya daga an yi sallah an yi wallahi wasu ko sallah ma ba sa yi, kawai to shi abokan shi sun ɗan babbashi maganin ƙarfin maza da su waye ya zo yana son ya kashe 'yar mutane, sai ya ce ai ita ma ta sha kayan mata ko ta ci kazan amarci ko waye. Ku gane abun nan da ake basu ba wai ana basu bane saboda su zo su bi karfin ku ba, a'a. Mace in za ta yi aure gyara ta ake, saboda mijin ya zo ya ji daɗi kuma ta fitar da ni'ima. Ba wai ana bata bane ta zo ta gwada karfi da kai, ina. Mace ba za ta taɓa gwada karfi da namiji ba, sai dai idan shi ɗin ba namijin bane ba. Ina son ku gane, saboda maza da yawa sun ɗauka abin nan sun saka a kwakwalwansu, sai su ce wai ai ita mace ita ma an bata kayan mata a gida ko kuma an bata wasu abubuwa, shi ma to dole yana gani dole ya ƙara ƙarfin maza, ko kawai wani abu wanda zai zo ya cutar da ita ba tare da shi ya sani ba. Ku gane, yau na faɗa muku, ba ana bawa mace bane wannan maganin domin ta zo ta yaƙe ka ba, no. Ana bata wannan magani ne domin ka zo da ka saka buraka ka ji daɗi tamkar ka bar duniyan nan, ba ka ma ƙasar ga baki ɗaya ka ji daɗi. So ake ta zo ta faranta wa mai gida, ba wai ta zo kawai mace kana jin ta salam kamar ruwa, kawai dai kokari kake ka biya bukatan ka ba tare da tana da daɗi ba. To back to our business. So ina son ku gane cewa idan ka zo saka burakan nan a hankali, kana baby na ba za ki ji zafi ba, tana